ya kawo bukata wani kan yazo ya ga annabi aiki ne annabi ya ce ku je ku jiyo mun da bukatar shi ku kawo mun ita annabi ya ce man ablaga hajata man la yastadiu iblagaha duk wanda ya isar da bukatar mutumin da bai iya isar da bukatar shi wani wuri ko da biro ne ko da ma'aikata ce ko da kwamseriya ce kana da hanyar da za a hudda mutum ko abu ne mutum ba zai iya ba ka kama mai kaje ka cika mai takardu aka gyara mushi ko kai mushi wata hanya wadda shi ba zai iya ba ko ba zai iya ganin babba ba ko kuma kai a matsayinka na gubernar ka iya ganin shugaban ƙasa akan wata matsala da talakawa suka gaya ma ko a matsayinka na gwamna ko kuma a matsayinka na dibite ko a matsayinka na konsaye ka iya ganin shugaban ƙasa ka ce talakawa suna buƙatar kaza to wannan isar da saƙon da zaka yi nasu Allah ya ce to me wannan aikin amanahu Allahu yawmal fazil akbari Allah zai amintar da shi ranar hurgiti babba in kiyama ta tashi kawai zaka to kai a aminta kake lahiya kalau to kaga yanzu wannan mutanen mu haka ake yanzu kana faman neman hanyar a maka hanya akan wata matsala malam baka ji ba yanzu abin da zaka yi saboda ba a zamana a gaya mutane miye roman abin annabi ya ce duk wanda kawa hanya akan wata bukatar shi ta biya kai kuma Allah zai amintar da kai yawmal fazil akbar